ai ni ina da salon cin ƙwallo kala-kala. Amma ni abin da na fi so a cin ƙwallo kamar Pilas za ta buga wasa da wani tim wanda yake babban club ne a Najeriya. To ina so idan an zo irin match ko na bayar a ci ko na ci. To kamar yadda ka sani dai kuma wasu daga cikin 'yan kallo sun sani dai ba sababbin shiga ba ne. Lokacin da Kano Pilas ta faɗa relegation a wannan shekara ina Rivers United na je loan na wata 6. To lokacin da na gama loan na wata 6 na dawo Kano Pilas na buga wasa guda 5 na ci bal 6. So a wasanmu na 7 shine na samu injury na kai akalla ba kasar ba wajen shekara 1 da rabi. Rauni ka ji? Na ji rauni ne. Shekara 1 da rabi? Shekara 1 da rabi. Lalle ka sha zama. Zaman jiya hakuri za ka yi ta yi har zuwa lokacin da za ka ji da kanka a jikinka za ka ji a lokacin ya yi ka fara. Za ka fara da kuma shawarwari na likita da kuma shawarwari na kwace-kwace su kansu. Dan ba zama za ka yi a gida ba. In so samu ne da za ka iya fitowa za ka fito ka zo ka dinga kallon me ake a fili. Domin kai ma ka san ta ina za ka fara in ka dawo kuma ta ina za ka ɗora. Abu na farko dole ne zan ji daɗi ranar da aka ce na dawo daga ciwo, ranar da kuma aka farawa da ni a cikin fili na fito a cikin 11. Sannan kuma shi kansa wannan wasan kamar yadda coaches ɗin suka nuna ana buƙata a ci goals da yawa, kuma ana buƙata a ci goal kamar da wuri. Kuma lokacin kafin a fara match 'yan ball da kwace-kwacai da 'yan kallo sun yi murna sosai gani na a cikin filin kuma gani zan fara. To saboda haka kuma da aka fara wannan game din sai na zama ni ne wanda na fara cin goal a wasan. To amma duk wannan ba shine yasa na ji daɗi ba. Abin da yasa na ji daɗi shine akwai abin da wasu suke faɗa cewa na gama ball ba zan iya dawowa ball ba. So kuma sai gashi a ranar Allah ya dawo da ni kuma na buga na ci wannan goal din. Ba wai ta ƙare ba, ai na ji ciwo na gama ball saboda an ji irin ciwon ba a dawowa ball. To duk irin wannan maganganun suna cikin wanda suka dame ni a cikin raina. To ranar da na dawo ne wannan abin to shine sa ne murna sosai. Ba ciwon ne sake dawowa. Daga wannan wasan da na buga na farko na shiga 11 wajen sau 5. So za a je Rivers ina aka ce na huta. Da na huta ba a tafi da ni match din ba kwata-kwata. Ba tare da cewa wai ciwo ne tashi ba, wannan plan din coach ne watakila ya ga cewa wancan wasan ba nawa bane. Na zauna na huta, wasan Enugu aka dawo ba a fara da ni ba dai na zauna a benci amma. So kuma ana tafiya away kuma aka je aka fara da ni. To kaman plan ne na coaches da abin da suka shirya kai dan wasa ba za ka ci a'a ba. To a halin yanzu dai magana da nake gaya ma yanzu lafiya ta kalau, ciwo bai dawo ba, kuma sannan ana training tare da 'yan uwa na 'yan wasa. Babu dai wani damuwa da za a ce ko ciwo ko rashin kokari a'a. Ka san kowane coach yana da plan ɗinsa da kuma irin 'yan wasan da yake ganin ya kamata su je wasan da za a ci. A cikin kamar mu a Hausa za ka ga shine ana nufin kamar ka ci yau ka ci gobe ka ci jibi, amma dai zai zama kamar suna ne. Ba zai yiwu a ce ka ci yau ka ci gobe, duk ba zai yiwu ba. Amma dai ana alakanta abin da cewa kamar kai mai kokarin yawanci ne shine kawai. Amma wannan sunan ya dauko asali ne akwai shekarar da ina san Bakurna
mun buga Premier ta jihar Kano. Sai da muka buga wasa 16. Wasa 15 kowane club sai da na ci shi. 15 kowane club sai da na ci shi. Playoff kuma da za a buga na ta 16. To a nan na ɗauko kaman aka sa wannan sunan cewa a ci kullum ko ka ci kowa, to wannan sunan shine wannan asalin abu. Shine ya bi na gasar Premier. Gaskiya dai an yi iya bakin kokari. Don kusan duk tumatuman da suke a Premier gaskiya a lokacin da na fara kusan in Allah ya yarda ina gaya ma a cikin 100 kusan 90 kowanne an shiga. Alhamdulillah. Ai ni ina da salon cin ƙwallo kala-kala, amma ni abin da na fi so a cin ƙwallo kamar Pilas za ta buga wasa da wani tim wanda yake babban club ne a Najeriya. So ina so idan an zo irin match ko na bayar a ci ko na ci, ni wannan abin ya fi faranta min rai. Saboda wasa ne wanda za a ce gashi ko derby ko kuma manyan ƙungiyoyi ne guda biyu za su haɗu. To kaga za ka so a ce ka haska a wasan, wannan ne shine yake daɗaɗa min a rai. Da wace kafa ka fi saurin cin ƙwallo? Kowace kafa ina amfani da ita, amma dai ni asali badami.